Bismillahirrahmanirrahim. Masarautarmu, kashi na 19. A nan ma Fulani ce ta shigo, a bayanta wata mata ce da akalla za ta girme ta, kyakkyawa da ita, da ganin su kaga mazauna ƙasar sanyi, sai kanna Rahima su bi Sarina da Jamila. Kallo ɗaya Sa'ada ta yi wa matar ta gane mahaifiyar Rahima ce saboda tsabar kamanninsu, wadda Rahima kullum ke kira da mama. Ta saki Rahima ta tafi ga mama ta tsuguna za ta gaishe ta, mama ta yi saurin janyo ta jikinta, sannan ta rungume ta tana cewa, Masha Allahu, yau gani ga Sa'adatu Rahima, Sa'adatu sa'ar mata. Ta kama su ita da Rahima ta rike a jikinta, Sarina da Jamila sai murmushi suke mata. Ta tafi gare su suka rungume juna. Dan da ita duk wani ahalin Rahima tana son sa, akan dalilin da har yanzu bata sani ba. Rahima shine kika gudu daga El Kanemu babu ko sallama, babu notice. Na shiga damuwa Rahima. Zaman makaranta ya fice min aka saboda rashin ki. Na daɗe kafin na saba da rashin ki. Na yi kewaki yadda harshe na ba zai iya bayyanawa ba. Dan Allah kada ki sake tafiya ki banni. Daga nan kuma sai kuka ya kwace mata. Rahima ta share mata hawaye da tafukanta ta ce, har yanzu kina nan kina kukan wofin nan naki ko? It's okay Sa'adatu. Ai yanzu gani, da ni za a sa shagalin bikinki. Ba zan tafi ba sai na raka ki ɗakin ki. Ni ma ba da sa raina muka koma Italy ba, kuma ban samu damar dawowa El Kanema don in miki sallama ba. Ki yi haƙuri. Sannan ne suka zazzauna a ƙasa. Iyayen na daga gefen gado suna kallon su cike da shauki. Nan Fulani ta gaya wa Sa'ada labarin da ya girgiza zuciyarta, cewar ita da Rahima 'yan uwa ne na jini, da mahaifinta da mahaifin Rahima uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na daɗe da gane hakan ban gaya miki bane tuntuni, da in baban Rahima ya san cewa ke ce ba zai baki a hannuna ba. Sa'ada sai ta ji duk wata damuwar duniya ta yaye mata, irin yanayin da mutum ke ji idan ya san cewa yana da dangi na jini kuma na halali. Lalle ne da ake cewa wani farin cikin ya fi gaban murna, sai dai kuka. Haka ta zama kamar wata ƙaramar zarariya don murna, ta rungume Rahima, ta saki ta rungume Sarina, ta saki ta sake kamo Jamila, ta rasa inda za ta saka su dan ƙauna. Su kuma sai dariya suke mata, dan sun riga sun ji labarin tun suna Italy. Mai martaba ya kira Fulani a waya ya gaya mata ta sa a rako Sa'ada da Rahima falon saukar bakinsa don su gaisa da babanta, wato Alhaji Kyari Baba Gana. Tare da Fulani suka tafi har falon ganawa na musamman da bakin mai martaba sarkin Askira. Kallo ɗaya ta masa ta gano kamannin shi da mahaifinta Malam Hashimu, saboda jini baya buya. Har ƙasan kafafuwan shi ta ce ta zauna tana gaishe shi a ladabce. Shi kuma banda kallonta da tasbihi ba abin da yake yi a fili. Kamar Bilkisu ta yi kaki ta tofar, ko kaɗan bata ɗebo ɗan uwansa Hashimu ba, ko da a kalar fata ne. Sai yanzu ya tana kallon sanin da ya mata a ganinsa na farko da ita a El Kanemi. Ashe fuskar Bilkisu ya hango a cikin idanuwanta. Alhaji Kyari ya ce, Madalla da ‘yata mai albarka. Allah ya sanya alkhairi ya albarka a cikin aurenki. Allah ya haɗa hankulanku, ya ba da zaman lafiya. Ba za ta iya amsa wannan addu'ar tashi ba, saboda nauyin da ya mata a zuciya da ƙwaƙwalwa. Idan ta ce amin kuma aka amsa addu'ar fa, aurenta ya zama tabbatacce ba a mafarki ba kamar yadda take kallon sa. Duk da Yarima Sagir ya tabbatar mata cewa gaske ne ta hanyar da bata taba zato ba, kuma ba shi da alamun ja da baya daga hukuncin iyayensa. Da haka ya rage nata ta ci gaba da yaudara kanta da kanta na cewa mafarki take yi. Sun daɗe yana mata tambayoyi tana ba shi amsa akan margayi da rayuwarsa a Tsanyawa, karatunta da take yi yanzu a NTNU, da kuma burinta na yanzu wato barin karatu ta zauna a gida. Daga shi har Askira suka haɗa baki wajen tambayar ta, saboda me zaki bar karatunki Sa'adatu? Ko shi Yariman ne ya ce baya so? Cewar mai martaba Muryarsa ɗauke da damuwa da hukuncin Sa'adatu. Duk da ya san mawuyaci ne a matsayin Yarima Sagir na malamin jami'a cikakke ya ce ya hana matarsa karatu. Sa'ada ta bude baki a hankali kamar mai ciwon makogaro ta ce, saboda na fi so in ci gaba da zama a Askira, ba na son komawa Abuja Alan Guburo. Fulani ta ce babbar magana. Mijinki yana wani gari ke kina wani? A wani dalili? Mai martaba ya saurin cewa ya isa Fulani. Sa'adatu zaki zauna a gidan Yarima na Askira haki kare hutunki? In ya so daga baya da kanmu sai mu raka ki Abuja ni da Fulani ki koma makaranta. Kin amince? Askira mai magana cikin lallashi irin na uba mai tsananin kulawa. Kauna da mai Askira mai yake nuna mata da yawan alkhairin sa gare ta, ya fi gaban yayi hukunci ta ce masa a'a. Sauran zai kasance ne tsakaninta da Yarima, tunda shine bai ce shi ma baya son auren ba. Yayi uwa ya makarbi yayi amshi auren. Ita ta faɗa a ce ta yi rashin biyayya. Da kirma idan Fulani bata bibbige mata baki ba idan ta faɗa hakan a gaban mai Askira. Amma tsakaninta da Askira ma babu jayayya. A hankali ta gyaɗa kai alamar ta amince, idan ta kuma suka cicciko da kwalla, amma ta yi kokarin mai da su saboda Askirama. Ko ya'yan da ya haifa bata taba jin ya raka wata gidan miji ba, ko kuma ya je gidajen auren su. Amma ita ya ce shi da kansa zai kai ta. Wannan wata katuwar girmamawa ce, wanda ba karamin girma da kulawa ya nuna mata ba. A wannan daren daga Rahima har Sa'ada sai goshin asuba suka kwanta, labarin juna suke baiwa juna, inda Rahima ta sanar da ita ma ta samu miji a Damaturu, tare suke karatu a jami'ar UK. Sunansa Usman Bello Jajere. Jajere garin Fulanin Damaturu ne. Suna da kyau kuma farare ne sosai.
'Yan jajera da kwallera suna karatu sosai, sukan kuma yi wa kansu kirari da jajera garin jajaye, in ka ga baki bako ne. A inda Rahima ta samo mijin aurenta kenan, amma aure sai ta gama karatu, shi ma kuma ya dawo gida ya yi sabis, sannan za a yi komai. Ba abin da Sa'ada ta tuna a lokacin sai Sa'id, da yanzu ita ma yaro dan makaranta kamar ta za ta aura. Ina ma ta ba wa Sa'id damar da yake nema tuntuni tana gwasale shi, yanzu gashi girman kanta ya sa an ɗauki mijin wata an bata wanda a haihuwar ƙauyensa na Tsanyawa ya haife ta. Allah kaɗai san irin farin cikin da Usman zai sa Rahima. Ita kam yanzu sai dai ta je ta fama da 'yar giya. Wannan tunanin ya fito da hawaye daga idan Sa'ade, wanda Rahima ta dage sai ta ji dalilin saukar su, dan bata ga dalilin ba. Sa'ada ta nuna cewa wannan Rahima ce, mai kaunarta da zuciya ɗaya tun tana baƙauyiyarta, kuma 'yar uwarta da bata da kamarta a yanzu. Babu wanda ya dace da sanin halin da take ciki a halin yanzu, ya kuma fahimce ta ya bata shawarar da ta dace kamar Rahima. Da haka Sa'ada ta gyara zama, ta warware wa Rahima komai akan rayuwar gidan Yarima Sagir, da halin da matarsa take ciki, irin kyautatawar da yake mata, girmansa da take gani, har da labarin Sa'id sai da ta bata. Amma ta rasa dalilin da yasa ta kasa cewa Rahima Anti Sultana tana yawan cewa yana neman mata. Magana ta yi nauyi sosai a bakinta tunda bata taba gani ba. Shaida zina kuwa sai ka kwana a ciki idan baka yi taka tsantsan ba. Ta gaya wa Rahima damuwarta shine bata taba jin wani abu a zuciyarta game da Yarima ba. Bayan na kasancewa samarikinta a Abuja, ita a gurinta Unkul Yarima yayanta ne, kuma mai kula da al'amuran karatunta. Rana ɗaya ta ji labarin aurensa daga bakin Fulani baka ta kamar sauka a radu. Ita ta fi son idan aure ne ma gara a aura mata Sa'id ba za ta damu sosai ba. Shi ne tsarin aurenta kuma daidai da rayuwarta ta 'yar talaka. Amma ina za ta kai Yariman Askira? Rahima kyara ta wani lallausan murmushi, ta kama hannayen Sa'ada ta rike cikin nata, inda kowace mace take kai mijinta Sa'adatu. Ina ma ni ce ke Sa'adi. Ki yarda ba tun yau ba cewa ke kina daga cikin masu sa'a. Auren babban mutum shine aure, wanda suka san ciwon kansu. Ki rabu da samarin nan 'yan rawo kai ki kama mijinki da iyayenki suka zaba miki kin ji? Kuma tunda Fulani ta ce ya raba muku gida kuma ya amince ina ruwanki da matarsa. Wannan rayuwarsu ce shi da ita, bai shafe ki ba. Sa'ada ta zumburo baki. Rahima ba za ki gane ba. Ba na jin komai akan Yarima Sagir. Na ɗauka zaman aure sai da soyayya yake yiwuwa. Rahima ta girgiza kai ta ce, "Anjuwa, Sa'adatu, ki gode wa Allah ki kuma haɗa da addu'a. Ki roki Allah ya sa miki soyayyar mijinki kuma zaɓin iyayenki. Soyayyar da kike ambato shirme ce, dan cike take da kalubale kala-kala. Aure daban soyayya daban. Sai kin yi auren soyayya idan gishiri ya ratsa kanka za ki gane shayi ruwa ne. Kuma ba ma wannan ba, kin ce kina ganin girman Yarima. To ai magana ta ƙare. A hankali soyayyar ma za ta zo. Irin ku ne ma idan kun tashi soyayya kuke irin mahaukaciyar soyayyar nan kuma makauniya. Tunda kin ce ma shi baki ga alamun yana kin auren ba." Mariya Sa'ada abin tausayi ta ce, "Sai ma kin ji bakan magana da ya gaya min da na ce ba zan koma Abuja ba ƙauyen mu zan gudu. Ce min fa wai in ta gudun, in ma fi ruwa gudu, giya kuma wai in shirya sha tare da matarsa. Dan Allah me yake nufi kenan? Kin ga ai bai dauki maganganuna da wani muhimmanci ba." Rahima ta yi dariya sosai ta ce, "Gaskiya zan so in ga Yarima Sagir. Yar uwa, wallahi ki gode wa Allah, Allah ya baki miji. Ina son mazajen da suke tsaye akan ra'ayinsu, waɗanda suka yarda da kansu. Cika baki ko rikicin mace baya razana su balle su ja da baya akan soyayyarsu. Ni ma sai in ce sai kin dawo a gaida mutanen Tsanyawa." Sa'ada ta kai mata duka ta goce tana mata dariya. Murya ta abin tausayi ta ce, "Wato dai Rahima ke ma kina bayan aure mai mata ko? Ta je mashayarta ta dawo ta yi min dukan kawo wuka." Dariya sosai Rahima take yi ta ce mata, "Tunda kin ce ga inda ya auro ta kuma ga asalinta me abin mamaki dan ta sha giya? Su fa yanda muke shan lemo haka suke shan ta. Dan baki taba fita waje bane. Canjin addinin ta ba zai sa ta iya daina farar ɗaya ba. Tunda dai ba shi yake sha ba ai falillahi alhamdu. Ki mata addu'a, Allah ya sa tana da rabon dainawa." Basu ankara ba sai kiran sallah suka ji a kunnuwansu. Dole suka miƙe dan bada farali, daga nan kuma suka kwanta. Hana sai baccin da take hankalinta kwance akan katuwar katifa ita da ɗanta Naziru. Washe gari aka tashi da events na farko, wato sa lalle. Masarauta ta cika ta batse da 'yan uwa da abokanan arziki, da kuma baki da aka gayyato daga masarautu daban-daban. Ga kuma al'ummar garin Askira wanda ma ba a gayyata ba. Dama idan biki na gidan sarki ne, to ba sai an gayyace su ba. Wansa da kwarkwatarsa suke tawowa daga gidajensu zuwa gidan sarki. To balle auren Yarima Sagir, kuma wanda mai martaba da kanshi shelanta gayyata ga kowa da ke Askira. Bayan saukowa daga sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a. Da haka ba a taba ganin taron biki da ya haɗa jama'a irin na yau ba a masarautar gabaki ɗaya. Tun daga kan auren Siya Maira, har zuwa kan 'yar sarki ta ƙarshe da aka aurar wato Naja'atu. An saka amarya a lalle lafiya. Rahima da Hanna da Sarina kanwar Rahima su ne ƙawayen amarya. Washe gari Alhamis aka yi niyya, wato rana ce ta yin royal snacks, irin suna kiya da alkaki da dubulan, baki lawa da dai sauransu. Daro haka aka yi su aka yi ta rabawa mutane. Ranar Juma'a kuma aka yi wushe-wushe. A babban filin da ke cikin fada aka kira masu tsara guri suka tsara yayi kyau sosai. Wushe-wushe shine Yarima da Sa'ada za su haɗu a guri ɗaya.
a duk tsawon kwanakin bikinsa da za a yi. An gayyato makaɗa daban-daban daga gurare daban-daban, ciki har da Hajja Gumsu da yaranta da suka zo daga Maiduguri. Sai da aka taru ana kaɗe-kaɗe, ango ya zo cikin manyan kaya da abokanan shi, ƙarƙashin rakiyar Awaisu Ibrahim Waziri da kuma ƴan uwansa mata su Mairan Murjanatu, ya Maira da dai sauransu. Haka suka taho da shi cikin lafaya mai hasken sararin samaniya. Suna riƙe da kaskon turaren wuta suna turara shi. Makaɗan fada kuma na biye da su. Suna kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Suna waƙen amarya Sa'adatu da Yarima Sagir. Har suka kai shi mazaunan da aka tanadar musu shi da Sa'adatin. Abokanansa kuma aka yi masa shimfiɗin kilishi na alfarma daga gefensa. Yan uwan shi mata kuma suna zaune a inda aka tanadar musu. Sai aka ci gaba da wasanni da kaɗe-kaɗe cikin zaƙuwar fitowar amarya, wanda yawanci sai an ja lokaci sosai don kawai a jaran ango. Haka al'adar bikin sarauta Askira ke gudana a kowane bikin ɗan sarki. An shirya Sa'ada cikin lafaya, an rufe ta har kanta. Ƙawayenta kuma Rahima da Hanna sun saka ankon dangashu da su Murjani. Sun riƙo kaskon turaren wuta sun sako ta a tsakiya kamar yadda aka koyar da su. Mamar Rahima da Inna Hanna na riƙe da ita. Cikin rakiyar masu kaɗe-kaɗe aka kai ta aka zauna da ita a gefen Yarima Sagir, wanda a lokacin da Sa'ada ta zauna a gefensa sai da numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi. Ƙawayenta kuma suka zauna a gefe da gefenta, a kan shimfiɗin da ke kallon na abokan ango. Daga nan aka ci gaba da kiɗe-kiɗe da wasanni. Sa'ada bata yadda sun haɗa ido da Yarima ba, duk kuwa ƙoƙarin ganin hakan ta faru. Bata ma buɗe fuska daga cikin lafayarta ba. Duk ƙoƙarin Yarima Sagir na son ganin halin da ƙwaya idanta take ciki. A wannan lokacin da haka ya haƙura don hakan bata yiwu ba. Tana jin sanda Unkul Sagir da 'yan uwansa mata da maza suka yi mata ruwan liƙi. A tsaka dare ana wannan shagalin kafin taron wushe-wushe ya tashi. Kuma Yarima bai samu damar ganin Sa'ada ba kamar yadda ya so. Har sama Mamar Rahima suka kama ta suka mayar da ita cikin gida. A ranar Asabar kuma aka yi kelatul, wato aka wanke wa amarya gashi aka yarfa mata kitson bare-bare ƙanana dan za su kai guda 300. Da yammacin rana kuma aka yi bijiginata, inda aka shimfiɗa manyan tabarma aka ajiye amarya a tsakiya. Ana kiɗa ana waƙoƙi irin na bare-baren Askira bayan an yi mata kwalliyar masarauta. Ranar Lahadi aka yi kaulu na amarya da ango da safe. Ba suka goya amarya suka kai ta filin yin kaulu. Yan uwan Yarima na ciki ɗaya da na sauran ɗakunan suka shiga ɗiban miyar yauƙi suna shafa mata. Sannan ɗaya bayan ɗaya suka zo suna ajiye mata kyaututtuka na bajinta. Haka ma sauran matan mai martaba. Da yammacin rana kuma aka yi dubdu, wato wunin biki a harshen Hausa. Biki yayi biki, baka jin komai a masarauta Askira sai kaɗe-kaɗe da bushe-bushen algaita. Duk wayannan events ɗin da ake yi ango bai samu ganin fuska amaryarsa ba. Kuma Fulani Bilkisu ita ce da alhakin yin miskero, wato abincin da ake kaiwa gidan amarya. Kuma ita take ciyar da ango da amarya da daɗaɗɗen girke-girke masu lafiya da ƙara kuzari. In ta girka sai ku yanginta su kai sassan Yarima su ci shi da Awaisu. Ƙorafi kam Awaisu ya tashi gurin Yarima kan cewa shi fa bikin nan ya ishe shi, hayaniya ta masa yawa, a bashi amaryarsa kawai su kama hanya. Shi ba auren fara ba, to wayannan al'adun duk na menene? Awaisu sai dai ya yi murmushi dan ya riga ya gama gane Yarima Sagir ya karɓi auren nan da hannu bibbiyu, har fiye da aurensa da Batudiyarsa mai ƙananan ido. Auren da yake kira da auren soyayya da babu kamar shi. Abin da bai sani ba kuma yake matakar son sani shine, dama can Yarima yana son Sa'ada ne ko kuma sai da aka aura masa ita ya fara santa. Sai da ba a ba kannan mai martaba mata da kannan ya Gumsu suka shigo tafiya da amarya ne idan ta ya raina fata, domin a baya kallon komai take yi a matsayin almara ko mafarki. Sa'ada ta kankame Fulani tana ihu sosai, ita babu inda za ta je ta bar Fulani. Sai yanzu ne ta tabbatar da gaske an yi mata aure, kuma ba da kowa ba sai da Yariman Askira. Onkul Yarima da take girmamawa fiye da komai idan ka ɗauke iyayenta. Dr. Sagira a NTNU kuma mijin Aisha Sultana. A ƙarshe ba sai goya amarya suka yi tana kuka tana komai. Kannan Yarima mata su da sai tsiya suke mata. Ko irin nasiha nan ta uwa Fulani bata samu damar yi mata ba saboda kukan da take yi tun safe ya ɗaga mata hankali. Su Mamar Rahima da Rahima suna gidan amarya tun safe inda ake mata aikin jere da kafi. Duk wasu furnitures da aka zuba a sassan Sa'ada da ke gidan Yarima, Alhaji Kyari ne ya taho da su tafiyayyu daga ƙasar Italy, wanda mai martaba yasa aka yi mata kuma an wuce mata da su Abuja. Sa'ada a gidan Yariman Askira. Daga ita sai Hanna da Rahima a bedroom din da aka zaba mata aka shigar da ita, wanda shi yafi kowanne kayatuwa. Sai ku yangi da bayan Fulani Bilkisu da ke ta kintsa duk inda aka bata. Fadin dukiyar da Askira mai dankara a gidan Yarima Sagir bata baki ne. Gida ne irin ginin sarauta wanda aka yi wa zubi na zamani. Turawa ne suka yi zanen shi kuma suka zo suka gina shi tun daga Amsterdam, wanda aka yi masa sassan matan aure har guda 4. Duk abin da ke cikin wannan sashen shine a wancan, sai bambancin kalar fenti. A sashin kowace mace manyan falika ne bi da bi har guda 3, da kuma ɗakunan bacci guda 3. Babu ce kawai babu a cikin gidan Yariman Askira. Sassan Aisha Sultana shine na farko, sai na Sa'ade, sannan wasu guda 2 a rufe. An ware bangaren bayi da hadimai daga can ƙarshen gidan. Sassan Yarima kuma shine a sama, wanda girman sa ya haɗa girman sassan matansa guda 2. Komai da ke cikin sassan Yarima ya zo da shi ne daga Amsterdam, kuma duk bayan shekaru 2 ake fitar da shi a sake wani.
wanda aka fitar din kuma a raba wa talakawan gari ko bayi da hadimai. A can gidan wazirin gari Ibrahim a ɗakin Awaisu, Yarima Sagir ne a tsaye a jikin madubin dogon yaro yana saka links ɗin hannun rigarsa, wanda fara ce kal sai ɗaukan ido take yi. Sai tashin kamshin turarensa ne ke tashi a cikin ɗakin Awaisu. Awaisu ya kasa danne dariyarsa ganin kwalliyar da Yarima yake yi wadda ko a ranar da za a raka shi ɗakin Aisha Sultana bai yi irin ta ba. Ya karkata hula ya sake karkatawa ya fi so 5. Idan ya gaba ta kyau bai cire ya sake canza wata. To wancan aure ne da aka riga aka kwace albarkarsa tun a waje. A ran Awaisu kuma godiya yake yi wa Allah yana addu'ar Allah ya sa wannan auren ya zama ƙarshen matsalolin ɗan uwan nasa. Amma dai sai gobe za mu je siyan baki ko? Kaga yanzu dare yayi sosai. Na san duk sun yi bacci bai kamata mu tada amarya ba. Dan tana baccin gajiyar biki. Awaisu ya magana babu wasa a yanayinsa. Wata harara Yarima ya jefo masa wanda sai da ya sa Awaisu durƙushewa a gujen yana dariya. Kafin ya dago daga dariya ta sai Yarima ya gama saka takalmansa ya fice yana faɗin. In ka ga dama kada ka je, dama ba ni na gayyace ka ba. Aure dai ka san ba yau na fara yin shi ba ballanta naka ce rawar kafa nake yi. Awaisu bai daina dariya ba dama shi din gwaninta ne. Ya saka takalmansa ya bi bayan Yarima Sagir yana cewa, ko dan bata maka lokaci kafin ka shiga ɗakin Sa'ada dole in bi ka. Yarima ya girgiza kai da jin abin da Awaisu ya faɗa, sannan ya juyo ya ce da shi, Awaisu, wallahi ka shiga hankalinka. Sa'adatu kanwata ce. Renanta na yi wa uwarta alƙawarin zan yi, kuma shi din zan yi. Zan baka mamaki, jibi-jibin nan zan koma gurin matata. Awaisu dan dariya har hawaye yake yi ya ce, a'a Yarima, kada wata tara ta cika mu zo bikin suna. Wannan rena in dai kai zaka yi shi to Sa'adatu ba za ta taɓa girma ba. Suna ta barkwancin sa na Amina ya suka karasa gidan sarki. Dan Yarima ya ce sai ya je yayi wa Yagumsa sai da safe, ya kuma nemi albarka kafin ya karasa wajen Sa'adatu. Da ya san abin da zai je ya tarar da kai tsaye ya wuce ɗakin amaryarsa, in ya so da safe ya zo ya same ta. Dama ɗaza da yamma ya maida ta kira shi sun yi magana cikin sirri, inda ta ce ya biya Gumsa a hankali da duk abin da take so. Dan ba karamin yaƙi aka yi da ita ba kafin ta amince a yi bikin nan cikin daɗin rai. Yarima ya sallama a mashaƙiyar tarakan mahaifiyarsa. Awaisu bai biyo shi bai zauna a mota dan ya ba su dama su gana da Yagumsu. Tana hakimce akan kujerar mulkin ta sai karkada kafa take cikin izza lokacin da Yarima ya sallama ya shiga. Ta haɗiye wani malolan abu da ya tokare ta a makoshi, ganin irin kwalliyar da ya shaɓa wadda bata taɓa ganin sa a cikin irin ta ba, wanda ke nuna yana farin ciki da auren diyar Fulani Bilkisu. Har kasan kafafuwan ta ya isa ya gurfana yadda suke gaida iyayensu, ya yi gaisuwa ta amsa cikin ɗacin rai. Daga nan suka yi shiru. Yarima ya kasa ce mata ya zo neman albarkata ne zai shiga ɗakin amaryarsa. Aka ce wai wargi ma guri yake samu. Ita kuma tana ta kitsa abubuwan da ta shirya za ta faɗa masa ba tare da tunanin bai zai je ya zo ba. Yagumsu ta dubi ɗan nata wanda ke sunkuye kansa a ƙasa. Ji yake yi kamar ya fifike isa inda Sa'adatu take. Shi kansa ya rasa wani irin farin ciki yake ciki mai neman ƙarar da numfashinsa. Zuciyarsa wani irin bugawa take idan ya tuno Sa'adatu zai je ya tara a matsayin matarsa. Ba 'yar amanar da yake riko a gidansa ba, kullum yana fama da zuciyarsa a kanta. Bi an karba sai jin murya Yagumsu ya a tsakiyar kansa. An yi aure na gani, kuma na sa albarka kamar yadda ya mai da ke so. Mai martaba ma kuma yake so. Amma Yarima ban yadda ka taɓa 'yar Bilkisu ba. Ina nufin bai yadda ka haɗa shimfiɗa da ita ba. Don ko jini na ba zai gogi jinin Bilkisun Askiramu ba, balle in haɗa zuri'a da ita. Na baka watanni 3 ka zo ka ƙara aure. Aure na mutunci kuma na gidan mutunci. Dan duk waɗannan matan naka tarkace ne, tunda babu jinin sarauta ko ɗaya a cikin su. Na samo maka 'yar sarkin Bauchi, sunanta Hajjaju. Kuma mun gama magana da mahaifiyarta ta ce kana iya zuwa ku fara fahimtar juna. In dai da gaske ne ni na haife ka Yarima, wannan shine umarni na. Ta miƙe ta shige ta dakar bacinta ta rufo kofar ta bai Yarima a nan. Sai faman zufa yake yi a inda yake a tsugune. Ya rasa inda zai sa kansa. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.